isa dole za a so. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a rana irin ta yau, 1 ga watan Ramadan. A yau a takaicin Allah yadda zan muku bayani akan wasu magunguna guda 2 zuwa 3 wanda suka shafi matsalar da ta shafi ulcer. In Allah yadda ku biyo ni a cikin wannan shiri za ku ji wannan bayani. Da farko dai a yau maganin da zan bayani na farko shine Constarelax. Constarelax me Constarelax? Mu muna kiran shi zumar BF Suma. Wannan Constarelax magani ne wanda yake magani wanda insha Allah in dai kana fama da ulcer ko da ta hana ka azumi, to in dai kai amfani da wannan maganin to azumin bana sai dai al'umma su faɗa ma wahalar shi, ba dai kai ka faɗi wahalar da kake a wannan azumin ba, domin magani ne wanda yake mai inganci wajen da ya shafi wannan matsala ta ulcer. Wannan magani ne wanda yake dairy fiber, wanda yake yana da sinadaran fiber a cikin shi, wanda yake yana magani ɓangaren da ya shafi iya cleaning ɗin intestinal na matsalar da ta shafi mutum yake jin zafin kirji ko kuma ciki ke ciwo da zarar ya samu wasu 'yan mintuna ko su awanni bai ci abinci ba. Tun Allah da wannan magani na Constarelax iyayen magani wannan bangaren da ta shafi matsalar da ta shafi wannan magani ne kuma wanda yake detoxify, iya rage toxic da ke jikin body. Don haka magani ne wanda in kana amfani da shi daidai da fatar kama tana ƙara kyau, kaga fatar ka ta yi fes saboda yana rage toxic ɗin da ke cikin jiki, yana kuma wannan ɗin weight, saboda ko da kana amfani da shi mai bi ƙibar ka ta yi yawa to yana saisaita wannan, domin yana rage dukkan wani toxic da ke jiki, ya zamana jikinka ya yi fes babu wannan toxic ɗin a cikin jiki. Wannan magani iya saita cholesterol na jikin mutum, ya sa cholesterol ɗinka ya zama na normal, domin magani ne wanda yake yana da mahimmanci sosai, yana levelin ɗin cholesterol a jikin mutum, maintenance ɗin level ɗin cholesterol a jikin mutum. Don haka wannan magani na Constarelax magani ne wanda yake kalfiyon wajen da ya shafi ulcer. In Allah da in dai ka yi amfani da wannan maganin, matsalar da ta shafi ulcer da yardar Allah za ka samu waraka daga wannan ɓangaren. Domin wannan maganin iya da sinadarai a cikin shi wanda aka yi su, akwai zuma a ciki, sannan saboda ko kana shan shinkata za ka sha shi za ka ji tamkar zumar ka sha, ba shi da wani abu da za ka sha ka ji cewa ko ka sha babu daɗi a baki. Magani ne mai daɗi wajen shansa, domin magani ne da yanda yake da inganci sosai da sosai, domin ko da ulcer ta zama ta yi chronic, in Allah da wannan maganin iya taimaka da constipation, duk wannan maganin yana taimaka sosai wajen magance dukkan wannan matsalolin da yardar Allah. Don haka wannan maganin ya kamata a ce a wannan lokacin ka neme shi ka gwada, domin magani ne mai inganci kwarai da gaske. Don haka ku nemi maganin Constarelax na kamfanin BF Suma Pharmaceutical Incorporated, wanda yake akwai shi a nan birnin Kano da shauran jihohi na arewacin Najeriya. Don haka wannan magani ne mai matuƙar mahimmanci. Duk wanda yake fama da matsalar da ta shafi constipation, tuƙewar ciki, da matsalar da ta shafi ulcer, duka wannan maganin iya magance wannan matsalar da yardar Allah. Don haka ku yi ƙoƙari ku nemi maganin Constarelax solution domin ku yi amfani da shi ku samu waraka daga matsalolin da suka shafi ulcer. Bari a wannan lokacin na azumi da mutum za ka ji ya ce ni na kasa yin azumi, tun da kai amfani da wannan maganin da yardar Allah za ka samu waraka. Allah kar ku manta da danna wannan jan rubutun wanda aka rubuta subscribe. In ka latsa subscribe ka danna alamar ƙararrawa domin muke ɗora muku sababbin dukkan bidiyon da muka